Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu. Ina gabatar muku da Metromax Television, wato sabon gidan television wanda ya zo muku da hadakarwa, ilmantarwa da nishadantarwa. Ku kasance tare da Metromax TV. Assalamu alaikum masoyana. Sunana Adamu Ibrahim Ahmad, manajan Metromax TV. Ku kasance da mu domin nishadin rayuwar ku. Ku danna subscribing, sannan ku danna kararrawar sanarwa. Da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metromax TV.